Assalamu alaikum. Wallahi abun ku abun mama. Kai haba bayin Allah ana sallama kaman ba musulmai ba. To muna jin ki bana. Aya bayin Allah tambaya nake dan Allah Hassan Ibn Santa gujin biki ne na wata kawata. Na ji kamar kina Yarabanci Hassan Ibn Santa kike nufi ko ko ne ma wai tukunna ne nake. Dama ku kunnuwan ku. Kira Allah malama da kake saurara kake daina mana hankali. Guri a wannan shago. Kun je ji kunya wallahi. Dan me? Saboda mun watsar da ke mun ce ba za mu je dan saurara ku ga mutane magana. Mu ma jinsin ki ne ba. Baki san suwaye bane da ki kalli tsabage da kuke kina cin hana kai kina mai da mu suka ci wasu kartun gona. Kartun goma ko kika mun zuba kartun gona ne a nan wajen. To ba mu sani ba. Saboda haka za ki wuce ki ba mutane waje ki ba mutane waje ba ki zo da respect ba saboda haka mu ba sauyin yin ki bane wallahi talla iyayen ki ne a nan wajen da abin da kike ji wai ka ji wai ta ma ta zo juya wuri wallahi to ba ta dai sai wani jujjuya ido take kamar ana hajijiya da mai kaga ta kamar an daura abuciya zani dan style din nan da dan wakan nan dan style din nan na fi idan muka je gurin nan ma ni a hasu wallahi ban san ka din sai in juya komai in dauki gobi biki dauka ba amma an dai asarar kudin ka san dai duk wanda ya ce zai so wannan gurin tantiri ne fitacce ne kai ka san wace ma kuwa dakata billahi allazi idan baki iya bakin ki ba yanzu nan zamu haɗu mai miki dukan sakwaran Lagos a nan wajen wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa an gaya miki yanzu nan kwa zamu tasa ki a gurin nan me yake saki wanda style din da kaga an fi wannan an yi asara ina kai billahi allazi yanzu nan idan ban yi suntar aihuwa uwa mun yi tsirara a titin nan ba mun yi abun kunya kice shege uwa wallahi karamar tantiri ya tsiki da ni za a ta abu sai ka ce an daura muciya zani wallahi dubi ta dai waje ga waje baya kamar an shafa siminti aikin banza wa gara shinkafar bakin tasha sai an siya karfi kalle mu kawai mu za su wai ta gani wai tana ciga a wannan bangare duban dai Allah duk wanda ya kama sai na raba gangan cikinsa ko ba ke ci wannan kwata kolin ba kin da kake Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un يا توني لا اله الا الله يا توني لا اله الا الله لا اله سبحان الله يا با جابر هبا جابر هبا ياك to munafukan banza munafukan gobe Allah ka yawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV san yadda dai ajo yake in ma ba ku sani ba ku sani. Ni yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto in yi in gama in tafiya ta. da farko da suna na sakare dan Allah kana kallon kanka a mutubi ko amma da gani za a samu kudin shiga ta bangare daidai da kai ne iska ne sai suka so da ake buya mata karatu ko kati ba sai ka sawa shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba me farin jini na zo ne masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake ba ta salo ta kamanceceniya da kwakwa ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kadai yake iya mallakar su Allah matsiya ce kawai wanda Allah in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zai haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu magana suka ce bakinsa wannan misali da kake ganin sa astaghfirullah ilimin sa ya zama zuciya ilimin shedan mu bar abin da muke saba wa ubangiji to mu wannan duniyar da kuke ganin ta ƙaran ya ce kuma ban wani jin daɗi ce ga wa'azin nan
wallahi ba zan tuno ba sai na yi shekara. Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda yan Daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema. Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa gidan hada. Dan gidan da ne fa ni Ya kuka gani? Kaga dai nan ya ishe mu ci karan mu ba babbaka. Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka dauki ranka muku wannan katatar shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana karra a tashar mai suna Gidan Hada-hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk Ranar Asabar. misalin karfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.